amana ce akan mu ahlus sunna wadanda ke da'awar salafiya duk wata aqida in ta bayyana wajibi ne mu bayyana ta amana ce mu wanda manzon Allah ya bar mana ya rage in kai ma kana aqidar manzon Allah ne zaka yi irin aikin mu in ba haka kake ba ba ruwanka da manhajin mu karka tsoratar da mu karka ba mu tsoro ta farkin mu ne manhajin mu ne kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi amma gashi zaka ji irin yadda ake bi da su malami daga cikin mu malam Ja'far Mahmud Adam Allah ya gafarta mai sai da ya fito karare ya fadi mu ba so muke a buga ba mu abinda muke so shine a samu tattaunawa dialogue mu shine manhajin mu ahli sunna su kuma mutanen gwamnati fa suna so ne a buga saboda sun tattara makamai sun rasa ya zasu yi da su jami'an tsaro suna son ne a samar da wani yanayi wanda zarashin zaman lafiya zai sa a rinka fitar da kuɗi yan siyasa a rinka fitar da kuɗi shekara nawa baya aiki ba sai su ce kullun ana kashe kuɗin ne a harkar security waɗannan su ne abubuwan amma mu ahli sunna dake da'awa a bisa manhajin salaf ba kuri muke ba muna cewa alhamdulillah Allah ya bamu gurgurdan ilimin da duk aqidar da ta taso in kazo ka bincika in wannan daga cikin mu bai san asalin ta ba wannan zai san asalin ta dan duk wata aqida da za ta faru har duniya ta tashi babu sabuwa.